Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP ta sanar da dakatar da shugaban dattawa jam'iyyar a karamar hukumar Ugongo Alhaji Sammani Muhammad Zango. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da jaran mun daura. Jam'iyyar NNPP ta bayyana dakatar da shugaban dattawan jam'iyyar a karamar hukumar Ugongo Sammani Muhammad Zango daga kujerarsa. Jigo a Kwankwasiya Honorable Sanusi Siraju Kwankwaso ne ya sanar da ɗaukar matakin bayan an zarge shi da kin bin umarni daga sama. Wannan umarni na kunshe ne a cikin wani bidiyo da Sanusi Siraju Kwankwaso ya yi, wadda Kano Online ta wallafa a shafinta na Facebook, inda ta yi karin haske kan dalilin dakatarwar. Honorable Sanusi Siraju Kwankwaso ya sanar da dakatar da Sammani Muhammad Zango bisa zargin take umarni da aka bashi daga shugabannin jam'iyyar. Rahotanni sun bayyana cewa akwai umarni daga sama da aka baiwa shugaban dattawa kan ya dakata da batun kiran taron goyon bayan sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, amma ya kibe wannan umarni. A sanarwar dakatar da shi da Sanusi Kwankwaso ya karanta, ya ce sakamakon kin bin umarni da shugaban dattawan karamar hukumar Ugongo Alhaji Sammani Muhammad Zango, mun samu umarnin dakatar da shi daga shugabancin kungiyar har illa masha Allahu. Muna sanar da shi cewa yau an bayar da umarnin dakatar da shi daga matsayinsa na shugaba, kuma hakan zai ci gaba har zuwa wani karin lokaci sakamakon kin bin umarni. Muna sanar da 'yan karamar hukumar Ugongo cewa daga yanzu ba shine shugaban kungiyar na karamar hukumar Ugongo ba. Yayin da rikicin NNPP ke kara daukar zafi, jama'a sun fara bayyana ra'ayoyinsu game da dakatar da shugaban dattawan jam'iyyar a karamar hukumar Ugongo. To ma sauraro, ka kuma ta ku da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.